أنوار التنزيل. Kada shaidan ya ruɗe ka, ka yi zaton dan Allah bai maka arziki ba ya wulaganta ka. Yana iya kasancewa hana ka arzikin girmamawa ne a gare ka. Allah maɗaukaki yana cewa, فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا. ba duk wanda aka wadata aka yalwata arzikinsa hakan yake nufin an girmama shi ba. Ba duka wanda aka jarabta aka ƙuntata arzikinsa hakan yake nufin an wulaƙanta shi ba. Ni'ima tana iya zama jarrabawa, kamar yadda jarrabawa takan zama ɗaukaka. Ka sani, bayarwar Allah kyauta ce, hanawarsa ma kyauta ce. أنوار التنزيل.